ɗauka hoton ka nuna a suwa zai zo. Yau dai ga Balarabe. Balarabe! Ga wannan abin. Balarabe! Mene ne? Video ne ai, na video! Lawashe video ne. Ya samu kyautar garabasar Global Rakete. Sai ko ya fara amfani da social media da bai san kansa ba cikin farin ciki. Browsing yake, yana ta tattaunawa da jama'a, yana saka hotunan kayayyakinsa na kasuwanci gatsau. Ya tafka kuskure, don ko ya saka hoton matarsa haɗe da kayayyakinsa na kasuwanci yana tallata a social media. Not too much Barakete for sir. Barakete, samu kyautar naira 600 na lokacin kira tare da garabasan kashi 700 akan duk charge da kuma har kashi 100 na duk tsarin data da kake akai.